A yau zan yi magana ne akan lokutan Hausa. Lokutan Hausa na nufin lokacin da ake wanzar da wani aiki a cikin jimla, wanda zai iya kasance lokaci ne, shuɗaɗɗen lokaci, ko lokacin da ake ciki, ko kuma lokaci na gaba. Amma a yau zan yi magana ne akan shuɗaɗɗen lokaci na ɗaya da kuma na biyu. Shuɗaɗɗen lokaci na ɗaya yana da zubin tsari kamar haka. Yana da zaga aikatau, wato kalmomi ne da ke zuwa kafin kalmar aiki. Sannan akwai manomin lokaci wanda yake zuwa da ara da kuma na. Sannan kuma akwai aikatau. Ga tsarin a cikin jimla. Na farko muna da na karanta, na karanta. Da turanci zai zama I read, I read. Sai tsari na biyu, sun karanta, sun karanta. Da turanci zai zama to they read, they read. Amma a wannan shuɗaɗɗen lokaci na biyu, shi ma ga yanayin tsarinsa. Yana da zaga aikatau, yana da manomin lokaci na dafan ka, sannan kuma wani zubi ma baya zuwa da shi, sannan kuma akwai aikatau. Wasu ne zuwa da dafa aikatau zai iya zama to mu ne muka karanta, mu ne muka karanta. We were the one that read, we were the one that read.